حلون ندام ذابها تتقلب. واني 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 زنچه ne gashi nan an zuba su duk daniyar ruguje wannan addini na manzo Allah ahadisu tunsabu ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam min al aghlaqi ko tansibu ila hadratin nabi al aghlaqi arzala ana na sauta manzo Allah mafiya munin tadoji wa min al tarbiyati aswaaha ana na sauta annabi mafi munin raino tuhinu sinfan min ima'illahi fi muqabil sana'il asfina ana nasabta manzo Allah wato dabi'u wanda kai da ni in aka nasabta mana an tozarta annabi na wulakanta wasu jinsi dan ya daukaka wasu ga sunan dai rututu hadisan ba lokaci kawai mururar kirami kun ga hadisin malaka walil azara wali abuha ku kiyaye shi ko malaka walil abkari wallu abuha duk sun kuro ne aikin muawi annabi ya ce da wani wace iri ka aura ce ba zaura ce ina ba baka more ba na budurwa ina ka kai annabi yana wannan ina magana kunya da yi budurwa kunya kai zaka iya wannan jama'a mutum mai kunya gama gari mutum ya ce maka ne aure budurwa ko bazaura ka ce bazaura ya ce ha ba ina ka kai budurwa ina ka kai yawon bakinta ina ka kai li'aba wannan biki ina ka kai shan yawon bakinta ina ka kai kazanta ina ka har la ta zawwata fikiran tula'ibuka wa tula'ibuha me yasa baka aure budurwa ba ku yi ta wasa هل لا بكرن تؤدوا وتؤدوك هل لا بكرن تضاهكها وتضاهكك عليكم بالأبكار عليكم بالكوائد وما أكيكي فإنهن أعظم أبواب وأسخن أقبالا لا إله إلا الله باطل دا كي دا ني ta muji kunyayi yanzu gashi fassarawa aiki ce shi kuma annaba na faɗa yana faɗa cikin fariya ana kyalkyala dariya yana faɗa auri budurwa mai abu kaza ai kaza kai kaza da ita ka mora kaza nabi ki fado suka inganta a sahhul kutubi wa innaka la ala khuluqin azimin tana ila idza khadaba ahadukum almar'ata fa inistada'a an yanzura ila ma yaduhu ila nikahiha falyaf'al idan kana neman aure wai annabi ya ce kana da yancin duk wani abu da zai sa ka kai sha'awar yadda kake so na ka kalla kai wata ruwayar ma ka taba falyaf'al ya je yayi la ilaha illallah nam imamu al-sunna wani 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 la junaha ala adikum idza arada an yaqtuba al-mar'ata an ya'ti ayghtarraha fayanzura ilayha fa in radiya nakaha wa in sakhida taraka duka wannan suka ce masa su a takaice nake kawo muku da gudu kowanne hadisi nan darasi ne akalla dai kansa da zai tabbata muku ba a yi ba kage ne ga wanda ya ga yadda aka yi ga yadda aka yi kowane sai da Allah ya nuna min duk yadda aka yi kamar a gabana aka yi kuma ba wanda a wannan hadisin zan daka ya kuma musu ɗayanku idan zai yi aure wai in ji manzo Allah ya ce to ba laifi ya yaudare ta ya ga duk abin da yake son gani da zai iya sa shi sha'awa in ya ga ta yi mai ya aura in ba ta yi ba ya kyale ne mota la ilaha illallah la ilaha illallah na
wannan dukkan aikin Muawiya ne billahi al-azim radiyallahu anhu nan duk Muawiya ne dukkan Muawiya ne a karkashin wannan al'amura kai jama'a ya wuce nan sai kun tafi littafi kaza littafi kaza zaka ji an ce ai sahabi wa na ma takhabba li arjuwa na tahattar amin min harakatiha ma haraka shawata attar amina ma haraka shawata shawata wata zawwaja biya wata zawwaja biya na'am radiyallahu anhu wani yadda Allah tabbata gare shi da zai aure hikayoyi gas ya tafi yana ta karar hanya yana faka ƴan mata har sai da ga wanda komai yayi ya kare mata kallo sannan ya fitar da mata aure radiyallahu anhu wani ci kuma wannan an ce urjuwa na ci ita ta dauko fi sai da duk ya gama kalla ƴan mata unguwa ya ga komai nasu a ƙarshe ga ba kamar urjuwa na ya darje radiyallahu anhu shine ma'anar kulluhum udulun wannan din maganganu iladabi shi kuma wane sabita bintu dahaki yace ya darje ya zaba bayan ya karewa ƴan mata kallo yar uwar jubaira kai shi sai da mutane suka ce a tafi Allah za anta sahibi rasulullah kai muke gani gana irin wannan al'amura ne kullum wani radillanu kullum yana kan hanya taron ƴan mata kuma iyakar abin da yake shi ne kallon tsaraucinsu aka ce kai da matsayinka kake wannan ya ce annabin ne ya ce mana mu yi haka ga su nan rututu maraju ga su nan maraju to me ganin magana ta wuce yanzu sadda su Rashid suka ɗauko wannan ya za ka yi kuma sun taho to shine nake gaya muku تأكد عندي بل تحقق بل قد رأيت الهوى فلا تسك أن ودرى بذلك جملة بليم أو بالعاني وإن زمزم الأصوات نعوك زمرة لهذا جل في القول أو ونمك خطاب ولك لك واعظ بما قال ابن التركماني نعم إنا نقبا fala ta sikani wadda rahbi zalika jumlata falima wannan mun shi ala ayi hal wannan maganganun wani babban malamin hadisi da ya jero su kasa na girgiza sai ce wannan ai ya zo a Buhari sa'adan nazar ilaiha wa sawwama nace ta andawo shine darasi na 100 da nayi muku kuma duk sai na fitan muku da shi a gurguje amma ta tabbata ta sunya ce ba ai ba al-imam al-allama yazo a nasa sharhin shi kuma yace ya juzu la ba ya jero dannan nusus juz'i na kaza shafi na kaza ya juzu la an yanzura ilaiha wa yajtahida ya kalle ta ya ijtihadi wa yanzura mawadi allahumina duk wata wani matattaran nama ya kalla سواء باذن او بغيرنا تا يد كو بتا يد ما وقال بعض شيوخنا وسو دغ شيخنا مو سنچي لا يجوز عندما ان ينظر الى عورتها بي اما كده يكلا على عوره والسنه تقضي عليهم اما سنه تا مس ردي وقد اجاز داوود ان ينظر الى سائد جسدها تمسكا بظاهر اللفظ اي داوود ما تنتن يا تي با كومي يكل كو انا haka zahirin lafazi ya ce wata juwa la zalika bima rawahu sannan aka ɗauko wane ya rawaitu kai har da cewa ai halifa wani ya so zai auri wance babanta ya ce ai yarinya ce zai ce turo da ita in tabbatar ya aika masa da ita da ya tabbatar cewa ba yarinya ba ce ba yarinya ba ce ya ce a to ba yarinya ce to aka ɗaura
wai har san da ta je yana binciken take cewa kai ba kai ne abin rumumi na ba, to wallahi ba dan kan haka ba, sai na fasa idanka na nan wani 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 duk wannan abinda ma ake faɗa ne in kuka ratse shi ke ki atun bage tun da itun ilan nari man ajabahu.